السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. Allah ya almaki mai dubin daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Dan godiyo da Imamu Kumaini shehu na jinjina, da shehu Ahmad Tijjani da Jiyali jinjina, labbaika alzakzaki Ibrahim dole in jinjina, darajar ka ce ta sa a yau muke kiran shugaba. Mai gaban daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Salamun alaika dan Aliya Hassan Mujtaba, salamun alaika dan Fatima ya Hassan Mujtaba, salamun alaika jikan manzo Hassan Mujtaba, salamun ala ya Hassan Mujtaba. Mai gaban daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Asali ma bayanin Imamu na Hassan Mujtaba, an haife shi 15 a watan Ramadan Hassan Mujtaba, a dare na Juma'a ya zo tarihi ya bayyana. Salamun ala ya Hassan Mujtaba. Mai gaban daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Imam yana da karamomi ai sun fi karfin nada, sai dai a baka kaɗan a ciki su sai ka je kai biɗa. Littattafai za ka duba don ka ji wani
tabbas ni ne Hassan Mujtaba, sai ya tofa yawo akan fuskar Maula Hassan Mujtaba. Ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Mabiya Imam sun ka fusata, Imam ya ce ku dakata, to kun ga bakonmu ne wallahi hakan ga ya ambata. Ya ɗauruwa da abinci ya bashi, Imamu ya kyautata, da ya gama zai wuce sai ya ɗauki kuɗi ya harbaɗa ya ba. Mai dubin daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Kula as'alukum wannan maganar daga annabi, ilal mawaddati fil qurba zance daga annabi. Sannan hadisin sakalaini ya zo daga annabi, ya ce mu yo ilimi sannan mu rike su Mujtaba. Mai dubin daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. In har kana da ɗiya malam ka tuno Hassan Mujtaba, in kuma haka mai ilimi ne to tuno shi shugaba, in kuma har asali ne to ka tuno su Al-Mujtaba. In kana gurin kuɗi ne gidansu arzikin ne yake. Mai dubin daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Amma mu Hussein dan Abubakari ne ya Hassan Mujtaba, ka san abin da yake a cikin raina Hassan Mujtaba. A cika mini dukkanin bukatu na Hassan Mujtaba. Salamun alaika, salamun ala Hassan Mujtaba. Mai dubin daraja ya Imamu Hassan a gaishe da kai, ba za mu manta ka ba, ba za mu manta ka ba. Wakilin zagzaki